ni ba duk inda na kai ka a wannan duk abba ne. Ƙwarai ku ai abba gida ke. Fara ma kira mu abba na gidan gaga. Abba! Wane? Duka. Kowanne ma duka. Ina ai Fatiman da abba. Ko dauro ba. Abba gida Mu ta ala halin su yar roba. Abba gida Kowanne gida akwai abba. Ai babu gidan da ba Abba! Ko baya nan ne? Malam. Wani mahaukaci ne wai yake ta buga min gida ne. Lafiya na gan ku nan kun zo mun kofar gida. Wallahi ya kamfan sai abba ke kuma mun san daga ganin ka kai ma wallahi. Oh wai abba dai dan takarar gwamna. Na kwankwaso. Wannan kenan. Ta zo kusa ke. To ai duk tafiyar ɗaya ce. Allah baba. Bara in kirawo ƴaƴana guda biyu abba da abba. To baba. Har da wasu guda biyu ma daga Kaduna. Abba. To da su ku fito. Abba. Ina da abba. Da babba da abba. Ina na Kaduna. Ba na Zaria. Ko ina da ko ina gida abba. su ne abba. Malamai ne maka addu'a abba. Sarakunan mu da martaba abba. Ma'aikata na san ganin abba. Gidani na gandu na gane abba. A PDP sai mu dan duba. Gwamnan Kano zaɓin mu ne abba. 2019 ƙuri'ar ka ce abba. Kai ku ce abba gida abba. A'in Jafar ga ta shirya. Jinin su zai hau har da makiwa. A'in Jafar ka ce abba. Mace mai kamar maza gidan abba. Ka ce Tijjani kai waka. Su gane abba yana da tasiri. Na baba Atiku ne abba. Shugaban kasa a PDP. Ga wazirin mu zaɓi PDP. Zaɓin mu Atiku ga abba.